Ah, cikin wani aikin ka. Yaya muka wanke mara bidiyo? Abinci zai ci. Da kai. Kuma je yan kama a believe. Kai believe mi gira. Ni believe. Wai. Ni gawa. Ni cin da haran da haka kawo bulak kana ce min. Lazura da gungu da iskan. Wannan gawan ni dan shi ya. Wallahi. Ai kai ka san ni ban tsoro ka sani. Ka san aiki na ne wannan shekara 10 da wuce ma ba mu. Muna dangwalata. Alatu sai ka har. Yaro ka sa abri. Eh. Are jabo. Ina abun da kai ga can can ka wanda. Mun ga ko daura. Wai kai ran uwan har. Abu ko kahiri ne. Ka wari alaka kai ku. Dan gana ga ala. Shi ya wanda an murai ne daga wata na walci. Ba ran shi da wanda. Dan shege ya. Walla jaye dan shege. Kuri wanka lawa wata. Daura gare be yi. I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
kaga jahiri ne wajen da ce na kake ya na Allah wallahi shekara bai ce nice wurin nice wurin shakka ya hannuka muna dan ci abinci ne a mun ji ana gobe ga Allah mun kawo taka ta miyo ba ta ga kai wangaran jahiri ne kan shege ya shi da ba wangaran su baba ne hawar da kai ga ka kan shege wanda ka bata lasu wani ba gobe Nan wajen za a yi gura. Na da hanfa, na hana yin gura. Ba su yaya ba nan. Ba su yaya ba. To a zo a ba mu kuɗin ku. Ku shaka. Ku shaka na dan shege ana aiki. Ku shaka. Ta Allah dan ƙara yi can can haka na. Siraji ga waje nan da Allah. Ka waje nan da dai. Ke nan wannan ne da godin nan yana ta. Na ake yi. Ya ma hura wani. Sanin ke hura. Ya Allah. Ina nuna kan. Gilma dan shege. Gilma shi za a yi da haka. Yawwa, yi ka kai ma ka san hanya. Na su Allah hada da lafisa. Na ha gani kai ba. Da Allah ya ba wajen ne. Shi haka na abba. Ara Allah ni dai nace ma tunda ne.